Kaya mai shago? Barka da kasuwa. Yawwa. Kana da tsamiya? Kana da shudi? Kana jija? Banza babu. To ku kunna fitila ku gane da kyau, fitina fuskan da aka raina jiya yau ya zama fitina. Ya malam yare daga bani ka zo kana buga mun kofa aga. Kana da abun? Babu. Kana da ɗayan? Ta ce ma babu. Banza da kai da shagon naka duk tsami kuke. Kana da wanda babu abun a ciki? Za ka iya samu wannan. Tuban kwalba 10. Kai dalla ban da kwalba jar ne rage yanzu a gona ka. Bani. Ka dinga an karewa fa, ka san akwai sa'idinawa. Yau. Haka ci ubanka, kula da kyau. Wai. Wait. Ah!